sa'ikaci yake bayani Humaira yan mata Humaira yar gata Aisha san kowa zinariyar mata Assalam ne sallama kumin ne alfarma waka ce zan yi ma Humaira yar mata ya ce kamar sarki kwarai akwai mulki sai na yi tattaki na gaida yar gata tana da haƙuri san ba ta yin kuri tilas na yau sauri da rera waƙarta fulanin asali mai ɗaura ɗan kwaliya sannan ta salalliya zinariyar mata kaken idaniya suna ta walƙiya ta yi dariya sai ta burge kowa kin zama tauraruwa in kin ka bullowa tilas ki haskawa Humaira kyakkyawa kullum tunanina Humaira mai suna har da kalamaina ke na ka furtawa ke ce hasken raina kin zama muradina madubin dubana san ba na canzawa Aisha ki ce ɗaya samin ki ne daidai rashin ki sai inda rai baya motsawa tana da ilimi sannan akwai kaimiya ko an yi gangami san ba a zarce ta cikin mata in sun ka hange ta tilas su gaishe ta ta zama tauraruwa Humaira yar fara tana da kyan sura ta zarce duk tsara kin zama sarauniya garin su zannausa bature ba nisa kamar can ƙasa zan je na zaunawa samu da shi Allah Humaira bar kwalla komai kisa Allah ba za ki kuka ba shi ne mai badawa ya so ya karawa san baya gaggawa zaɓinsa da riba